la hawla wala quwwata illa billah. don mutumin da ya jibinci wani abu na shugabanci sannan bai soma jama'a abin da yake soma kansa ba, to kamshin aljanna dai gare shi haramun ne, ba zai ma samu ba. da idan ka lura da shugabanninmu a yanzu kuwa, ai ina ganin akasin hakan ne. dama kafin ma ka samu shugabancin kokarin ka za a yi ka tara. Allah ka tsarkake ayyukanmu. to don mutumin da zai zama shugaba burinsa ba irin burin jama'a ba, in ka dubi lokacin da sai na Umar yake shugabanci, da aka shiga fari sai na Umar ya ce to na haramta ma kaina cin nama. duk wani miya da za a sa mai, man gyada zuwa manja, to wallahi wannan miyar tana da kyau akan miyar sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya daina cin maiko gaba daya.